C1 producer. Gana duniyar kyawawa, so na rigawa zubawa, wace ce sarauniyar kyawawa? Gana duniyar kyawawa, so na rigawa zubawa, wace ce sarauniyar kyawawa? Cikin gari zan nausa ga sarauniya mu gaisa, ko zan ga mutuwa ban fasawa. Na tambaya na ji ba amsa, na sarauniya dan santa, ya shiga zuciya ya rasa, in ban ganta ba zan zaucewa. Khadija cikin cire tuta kyakkyawa, in wanda ya tafka asara san kowa. Mai kyawun fuska sannan ga nutsuwa, ta iya tafiya ga kyawu gun tsayuwa. Sanda idanu suka ganta sun yo kaduwa, sai na ji ya zan san sunanta dan nai nutsuwa. Ko da na sake kallonta nai sumewa, ba a jikina ba sai da ruhi ne ke faruwa. Kullum a jikina ga yunwa, ga gishi na ruwa, ga hanyar da sahara gashi babu ruwa. Fili ne fetal da na duba, gashi ba kowa, kamar na kwalla kira na ihu na yi kururuwa. Sai na ji motsi a dabdani, wani ke ta zuwa, na ce mutum ko aljan ko fatalwa. Wata murya mai daɗi ce take cewa, kar da ka damu ni fa mutum ce, kayyo na zuwa. Fuska kyakkyawa ce na yi hangowa, ta ce mu sunanta Khadija, karmi rabuwa. Tuni na zaci ko na zauce ko na tabuwa, daga barci aka tashe ni, me ke faruwa? Ashe mafarki kawai nake yi na kyakkyawa. Khadija in na rasa ki to ba nutsuwa, zan kasa ci da cin abinci dan ba nutsuwa. Da minti ɗai kika bar ni, awa biyu ne, kwana ɗaya in kika bar ni, sati biyu ne. Lokaci tsayi ke yi mu ban san rabuwa.